Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkan lokaci. Kamar yadda muka saba, a yau muna ɗauke da wasu sababbin fina-finai ne guda biyu daga kamfanin Sultan. Wannan sababbi ne, kamar yadda muka saba muna kawo muku tallar fina-finai sababbi kenan wanda ba za ku iya samun su a YouTube ba. Idan yau ne farko zan wannan shafin namu, ka daure kai mana subscribing da alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Wannan manyan fina-finai ne wanda an kai muku talla kwanan nan insha Allah. Dukkan su wannan fina-finai masu talla ne kuma sababbi ne. Kenan idan kana buƙatar wannan fina-finai insha Allah za mu ajiye muku lamba tamu wadda za ku iya mana magana ta WhatsApp ko kuma ta Telegram, wanda za ka iya biyan kuɗin ka ne kalilan wanda za ka biya a saka ka a cikin wannan group na VIP, wanda za ka iya kallon fina-finai tsawon kwana 31, sannan za ka sake biya wasu kuɗi kenan. Wata ne ake biya. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsari na VIP, to lambobin mu suna nan, muna ajiye muku da link na group na WhatsApp da na Telegram wanda za ku iya shiga sai ku yi mana magana a ciki, wanda idan ku yi mana magana a ciki ne insha Allah mu kuma za mu ba ku lambar da za ku biyan kuɗin ku. Idan kun biya kuɗin ku za mu ɗauka ku lambobin naku mu ɗora a cikin group na VIP, wanda za ku iya samun duk wani sabon film da ya fito. A ranar film ya fito, a ranar muke saka shi a cikin group, wanda fina-finai ne sababbi muke sakawa a ciki, wanda kuma har da fina-finai da ba kalla ba a baya idan ka shiga ciki duk za ka usko su a ciki insha Allah. Muna da fina-finai sama da 6,000 wanda za ka iske a cikin group, wanda garaɓasa ce wanda za ka iya samun duk wani sabon film da kake so. Kana rubuta sunan film da kake so za ka ga film ya hito insha Allah. Kenan idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP, to lambobin mu ga sunan wanda za ka iya biyo mu ta WhatsApp ko kuma link na group da na WhatsApp da na Telegram, wanda za ka iya shiga sai ka yi muna ka yadda lambar mu kai muna magana masu adadi kenan insha Allah. Mun gode. Kar ku manta ku muna subscribing da alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryen za ku same su a kai insha Allah. Kamar yadda muka saba kenan muna gaya muku duk wanda kenan muke buƙatar fina-finai, kar ku bari a baku labari. Wannan dama ce gare ku masu buƙatar kallon fina-finai na Indiya Hausa. Kenan duk wanda yake so shiga cikin wannan tsarin na VIP kenan kar ya bari wannan dama ta wuce shi. Mun gode. Kenan kokari ku yi mana magana mu saka ku cikin wannan tsarin.